Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu dai, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin na girke-girken Secret Recipe of your favorite chef, wato chef Mansy Mansura Isa. Ina fatan kuna bibiyan mu a koda yaushe, kuna ganin salon sabon salon abinci kala-kala da muke dafa muku, domin kuma ku samu ku dafa ƴaƴanku ko ku dafa mai gida ko kuma ku dafa kanku da kawayenku ku ce ku ji dadi. To alhamdulillah, yau ma mun sake zuwa muku da wata sabon salon abinci, wato abincin da zamu yi muku yau shine beef pancake da shayi, wato tea. Kware da gaske wannan shayin da ne zaki dan sa dan Lipton dinki da suga, amma kuma zaki ga inda zamu yi namu shayin. Shayi ne da in muka yi shi ba ta bukatar madara, ba ta bukatar komai, kuma in Allah ya da in kika sha shi ko mai gida ya sha, kullun sai ya roke ki Allah da annabi ya ce miki dan Allah ki mu irin wannan shayin nan da kika yi muran nan. Daka ku biyo muku ga inda zamu hada muku wannan beef pancake din nan da special tea da zamu yi. Na farko in zamu yi pancake din nan, muna bukatar flour, wato flour, muna bukatar kwai, muna bukatar madara, muna bukatar suga, muna bukatar yeast kadan. Sannan kuma in zamu yi beef din mu, in zamu soya nikakken naman mu, wannan nikakken naman mu ne da muka kawo. Sannan wannan dan dunkulan mu ne, mangyada, albasa, sai Lipton din mu, sai kayan spices din da zamu yi shayi da shi. Wannan kayan spices din da kuke gani, wannan citta ne, ginger, kowa ya san citta, bushashen citta, dry ginger kenan. Yanzu wannan ita ce abubuwan sinadarin da zamu juye a cikin shayin nan da zamu dafa. Wannan sinadarin sun kunshi cinnamon, cardamom, star, kanumfari, dan akwai fenna, akwai dry mint, akwai dry lemon grass, duka akwai su a cikin nan. To su ne spices din da zamu zuba a cikin shayi wanda zamu dafa shayin da shi. Yanzu alhamdulillah komai ya kammala, yanzu in zamu fara kwaba pancake din mu. Wato pancake cake ne irin wanda ake yin ta ba ta baking ba, wanda ake yin ta ta hanyar soyawa ko in ce ta hanyar gasawa. Yanzu ga flour mu, a cikin flour zan sa madara. Madara ba pancake tana son madara sosai, amma da yake kofi ɗaya ne, gungwani ɗaya na flour, dan haka zan sa madara kamar cokali biyu, cokalin cin abinci guda biyu. Sannan zan sa mata suga, ita ma kamar cokali biyu. Sannan zan sa yeast kadan domin ta dan yi laushi. Sannan kuma zan saka mata baking powder domin kuma ta dan yi tauri kadan. Gani dai baking powder din da na diba dan haka na diba, haka ma yeast din ma. Yanzu sai in juya su tare. Wani lokutan wasu suna sa flavor kamar irin vanilla flavor, chocolate flavor, wasu ma har syrup suke zuba bayan sun gama pancake din su, amma wasu kuma ba sa son zakin yayi yawa. To yanzu na juya abubuwa na ga baki daya. Yanzu zan fasa kwai. Zan fasa kwai na. Sannan zan dan zuba mata ruwa. A ka'ida ruwan madara ya kamata in sa, amma already garin ruwa, garin madara nake da shi. Da ki zuba madaran, ki zuba ruwan, ko kuma ki kwaba madaran da ruwa sannan ki zuba duk ɗaya ne. Yanzu sai in juya ta. Yanzu na juya ta, ta juyu amma ta yi kauri da yawa, zan kara mata ruwa kadan. So na sa whisker. Na yi whisking din shi.
to kwabi na yayi min yanda nake so kun ga yanda kwabin yayi kwabin yayi min kaman kwabin lokacin da zan yi jallabi in ina so in yi jallabi ko kuma in ina so in yi ban san me zan iya cewa ba amma dai kwabin ya dan zama na ina da dan kauri kadan amma kuma ka tai kauri sosai sannan kuma ka tai ruwa sosai in tai ruwa sosai ba za ta yi dadin ci ba to yanzu mun gama da wannan yanzu zamu fara dafa dafan mu sai ku biyo mu ku ga yanda zamu girkin zan dora ruwan shayi anan zan dora pancake anan yanzu zan na dora ruwan shayi na yanzu zan doki Lipton zan juye ta a ciki sannan citta zan zuba sannan spices din da na gaya muku cinnamon cardamom dry mint dry na'ana da sauransu the clove the star da fena dukan su zan zuba a ciki sannan kuma zan dibe suga ba kowa ne yake son shan suga da yawa ba yanzu dan sa suga na a ciki kaman cokali biyu tunda dafa ta zamu yi sugan za ta dahu sosai sai an rufe abu na farko pancake bata son mai da yawa kun ga man da zan sa cokali daya cokali din ma kai juya ta zan yi sannan in maida to gashi na na maida man dama ai kaman shafawa ne to dama akwai abin da ake shafawa a cikin frying pan din ba ni da ita to shi yasa kai na sa man su na juya sai in dibi pancake ina sai in zuba ta why pancake ina yana da ruwa zan soya nikakken nama na to in zan soya nikakken nama na zan sa mai a wuta man ba da yawa ba dan kadan shayi na bai fara da ruwa ba sannan zan zuba albasa sannan zan dan zuba dan attarugu na a cikin mai attarugu ne wannan kawai da muka jajjaga sai in juya amma kuma duk da hakan ina kallon pancake ina ya kusan nuna sura kadan ya nuna to yanzu zan dan sa dan dunkule na kamshi yana tashi dan albasan ganye da ke ciki yanzu zan dauki nikakken nama na zan zuba a ciki zan zuba nikakken nama na a ciki sai in juya a hankali to yanzu na juya naman nawa yanzu zan bar naman ta dan dahu tunda danyen nama ne zan rufe sai in rage wutan to sai in maida hankali ga pancake ina yanzu ya kamata ce pancake ina yayi yawa
yake na rage wutan pancake din ban fara wutan yayi yawa ba yayi kyan gani sosai to ga pancake ina kun gani pancake ina yayi zan kwashe sannan zan sake sawa man kadan wuta mai da in juye mai din sannan in kwashe wannan din sai in zuba to yanzu zan duba nama na yawa alhamdulillah naman mu yayi yanzu naman mu ya nuna yanzu zan kashe wutan nama sannan sai mu duba shayin mu mu ga wani hali shayin mu yake ciki to alhamdulillah kamar yanda kuka gani shayin ma ya nuna sannan zan zo in tace shayi na wanda zan hada da pancake beef din in kaiwa mai gida na to ina fatan ke ma zaki koyi irin wannan ki yi wa mai gidanki minti kadan ne kina nan kina wance kina kafa ki sani kin gama aikin ki yanzu za ku biyo ni ku ga yanda zan zuba nama a cikin tsakiyar pancake ina in yi rolling in kaiwa mai gida na tare da shayi ya samu ya sha ruwa da shi to yanzu za ku ga yanda zan hada pancake din na da beef wannan paper ne irin waje masu cafe A4 sai in ajiye pancake ina a cikin takarda sai in ɗibi ni kakken naman nan da na zuba yanzu na zuba nama a cikin pancake sannan kuma kun ga ruwa a hannuna sai da na wanke hannuna domin an ce tsafta ita ce uwar jiki sai in ramfin da yake yana da zafi sai in jawo shi baya haka sai in yi ramfin din abincin nawa wato da yake nama ɗanyen nama ne to akwai ruwa a jikin naman da yake duk da cewa ba mu sa ruwa ba sai in rufe nan kun gani yanda abincin ba zai fito ba sai in zo sama sai in rufe sai in ajiye ta ga pancake beef ina na gama To alhamdulillah da wannan muka kawo muku special food da muka yi na secret recipe of your favorite chef na beef pancake da shayi da muka yi muku na wannan makon ina fatan za ku haɗu da mu a mako mai zuwa inda za mu sake kawo muku sabon salon abinci mai daɗi mai inganci kuma abincin da mai gida da kawaye da ƴan unguwa da makota za su yaba to ina fatan za ku subscribe to YouTube channel ɗinmu domin kawo muku lafiyayyun abinci abinci masu gina jiki abinci masu daɗi da sauransu to mu haɗu a mako mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya inda za mu sake kawo muku wani sabon salon abincin from Chef Mansy your favorite chef I love you.